A gurguje, mutane suna yawan magana akan yadda ake ɗaukan profit a kaɗan ko percentage. So wannan trade na buɗe shi na ɗauka profit already kusan abin da ya rage ma'anan profit ne ba ne da trading capital ɗina ya riga da ya fita gaba ɗaya. So ya za ka yi kai haka? In ka zo nan wurin abun nan ɗinka za ka yi clicking close position ɗin nan. So idan ka yi clicking close position zai nuna maka percentage in za ka yi 25, 50, 75, 100. So idan ina son ɗauka profit maybe 50 ko 25 sai in zo nan wurin market sai in sa limit sai in sa price maybe an ce TP1 3.908 sai in bashi a haka sai in ce okay it will take profit for me when the price reach 3.90. So kaga na ɗauka 50% sai in sa confirm sai in jira in yi taking sai in ƙara sa TP2 ko TP3. So in na ga dama in sa TP1 25%, TP2 50, TP3 75, TP4 100. So zan ɗauka profit so huɗu kenan. So haka za ka yi ka ɗauka profit ba ka dinga rufe trade kana sake buɗewa ba. So Allah ya sa mun gane, Allah ya bamu sa'a.